Assalamu alaikum. Banka daɗe ina yi ne ina gajiya ya ibada. To yanzu nan ambasada ya kirawo ni magana zuwan Alin yake tambaya ta nace gaskiya ni ma yanda na ji labari kuka ji labari haka na ji labari. Saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki din nan lokacin nan kungiyar mu ta kasashen mu abin alfaharin mu a lokacin ne muka kawo muku ziyara muka nuna alhinin mu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan kungiya ƴaƴan kungiya da sunayen kowa da list ɗinsu a wannan lokacin yana nan a aje. Saboda haka mu ba Ali a cikin mu lokacin nan domin an tuntubi zai zo waja ya tuntube shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami ya nuna bayya bukata ba zai zo kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba to iya abin da daidai da na sani kenan saboda haka mu ba mu sani ba wallahi na gode. Kun yi magana akan cewa abin ƙarya ne to gashi Roja ya zo ya tabbatar. Sannan kuma ku su Habibullahi da gaida Musa Yaro da duk wanda a cikin wannan abin Habibullahi shi deja ya ɗauki hanya ya ce shi yanzu magana shi zai har lokacin da Roja ya zo ya magana aka tabbatar hujjojin Roja da gaskiya yake yi. To Roja ya zo ya tabbatar ya ce kuma ba zai karyata maganan ba amma akwai waɗanda sun karyata wai shi Mara Abubakar Mara so yake dole ban san shi na a shugaban ƙasar Nijar ba a'a Abubakar Mara kai na kotun duka dan TikTok ko kai na da yanki mugun da gara hukunci kace cewa wai kai dole sai an ka maka bidiyo ni na da shi na ki nuna maka ne duk wanda kaje ya magana cikin wurin nan shi da shi ya ki nuna maka ne tunda kai ba kai bane zamu nuna ba amma kana so wai dole sai an kama abu wai kana ta wai ƙarya yake kana ƙaryatar da wai kana ƙarya shi da bidiyo kana ga ko yayi ƙarya ya ma ƙarya ka bashi ko ni ba zan ma ƙarya ba wallahi ni ko ni kai kadan ma ƙarya wallahi ni ma ba zan ma ƙarya ba in ce ina da bidiyo in yi ƙarya akan ka wallahi ba zan yi ma ƙarya ba in ka ji na ce ina da bidiyon da wannan matar ta turo kuma dalili na kira shi nuna shi sai lokacin da aka kira shi Rojan ya zo yayi magana kuma in kuna so ku je ku kai ƙarar shi mu babu ruwan muna da vocals muna da audio akwai audio a gare mu akwai video a gare mu shi yasa ba mu dora mu kuma muka ci muna da in kun yi gardama ku je ku kai ƙara kuma gashi ya zo ya tabbatar ce shi Alinu shi kai ƙara in ba ka bane amma ka zo kana ƙaryata mutane alhali tsakani da Allah in kaji mutun yayi magana ka jira tunda an ce sai da suwahi an kaje an ka buga amma kai da girman ka cikin al'umma wai kana fitowa kana ta ƙarya mutun shi gashi nan yayi ƙarya kamar ku kuna yin auren al'umma kuna so a ce ku kun yi kaza ku kun yi kaza wannan abin kunya ne shi yasa ka so ka tara mutane kana bude live mutane ganin girman ka amma kai wajen yin magana a matsayin ka na wanda kai kake da ilimi amma sai ka zo kai wani abin da zai sa duk wanda ya saurare ka zai ji kai ka faɗo ƙasa ai yau a bakin ka kai bai kamata a ce kana faɗin irin magana ba da girman ka kana dariya kana ƙaryata kuna mai da abin shirme saboda ba mai goyon bayan ta illa mu da muka yi ta kuma mu da muka yi ta ba mun yi ta bane saboda mun yi ta bane saboda mu ba irin ku bane mu ba ma yin komai dan wani abu ko ba mu da wani dalili mu duk abin da muke yi dan ƙasa kawai muke ba wani abin da muke yi dan karan kanmu dan kasa kawai muke in abai zo na iya abin da muka san gaskiya ne mu to mu wadi in an ya tabbata ba haka bane ba mu hakura ba haka bane amma gaskiyar da muka sani ita ce muke ga kowa amma ta ya za mu dinga zuwa ana ta ce ku ce kai da girman ka waɗanda ƴaƴan cikin ka ma akwai amma ba su zo suka irin wannan abu kai ka zo kana ƙaryata mutum kai da girman ka wanda ka ƙaryata da girman shi na ƙaryatar da shi cikin al'umma kana ta ƙarya yake ko yaro karami bai kamata ya fito ya ce ƙarya wani yake balle kai da girman ka kana ƙaryata wani kuma ware wanda ko ba walinka na ba babba na shi ma kana ta ƙarya yake dan haka ƴan Niger ku tabbatar da duk da kuke mun faɗa iya abin da muka iya gaskiyar da muka sani kenan bakin abin da muka sani shine muke faɗa abin da muka sani ba mu faɗa in muka faɗa iya abin da muka sani ta tabbata ba haka bane mu iya gaskiyar mu ne ku kuma muka muka nuna dalilan mu za ku yi da dalilin da muka yasa maka wannan abun yana da muna da gaskiya yin wannan abu da haka muna godiya ai mu wallahi Alinu mun ga maka Alinu ai barka hujja ai kai kuskure babba Alinu kai babban kuskure Alinu ai in kana tunanin cewa wai har wannan al'ada da kasancewa wai yan Nijar za ka yi musu walakanci daga baya ka to ka lallabu kai ka baka komai wannan ƙarya ka ta ƙare Alinu ba za mu ƙare da wannan ba magana Musa Yaro muke ba ma magana Musa Yaro magana ka muke kai Aliyu da wannan suke tabi kamata ai magana Aliyu ai magana Musa Yaro mu babu Aliyu zan magana kashi in ya san kunya shi in ya san kunya abin da yayi Niger abin da ya hodi akan shugabannin mu yadda ya nuna kiyaya akan shugabannin mu kai Aliyu ba za ka fito kai magana ba ka fito kai magana mana mu ji daga bakin ka yau ne ka san Niger tana da wani daraja a wurin ka haka kike jiwa za ka zo za a zo sallah ba shi kudin banza su ina kuma to ƙarya kake da kai da waɗanda suke yarme maka duk ƙarya kuke kuna ganin cewa ku ne cikin Niger za ku iya gayyato wanda kun ga dama za ku iya yadda kun ga dama ƴan TikTok suna ku banza ce to za ku gane cewa ba ku banza ba ce mutum kai ma kanka Alinu za ka gane cewa ƴan Niger da ka sani a da ba su bane an ji sannan ko duk wani dan fim wannan wani ne ga shi shan ku ne na akan duk wani dan fim duk wani mawaki da ke cikin Najeriya da duk wani malami wanda duk zai fito ya zagi shugabannin mu ya walakanta da shugabannin ko ya nuna ma shugabannin mu rishin kauna daga bayan labo ya ce zo kasan mu ƙarya ne ba za mu yarda ƙarya ne muna kalubalanta duk wanda ya zo ya ce shiga mu wata magana akan wannan ta'alilin wannan wallahi ba za mu duki ta ba kuma mu za mu yi faɗa ma shugabannin mu za mu ci gaba da magana muna roƙon shugabannin mu cewa wannan zakko ta'alilin ba mu yarda da ita ba mu yarda da ita da gobe ba ma buƙatar shi cikin ƙasar Nijar ba ma buƙatar shi
wannan suna ta kasar Niger ce shi ba shi da yanci Musa Yaro na da yanci ya gaito da grama yana da yanci ya gaito da grama amma ba wanda ya mutunci shugaban ba wanda ya nuna mana rashin kauna a lokacin da muke so a nuna mana goyon baya a nuna mana sama kauna ba ya nuna mana ya nuna zagon kasa ya ci mutuncin shugabannin mu ya nuna cewa shi duk wanda a karkashin shi bai amince bai je Niger in ma ya ji su dawo saboda an ce za a zo a ba waɗannan shugabanni ya gani cewa a Niger bari a je a yi yadda aka ga dama tunda su waɗanda suke zuwa suna ba su kuɗin banza an sauke su to bari su kama ai munafikin kasar Niger kuma Alinu tare da rara yake Alinu tare da rana duk abin da rana yake tare sa hannu Alinu a matsayin shi na jagora lokacin da rana ya taɓa shugaban kasar mu kun ji Alinu ya magana bayan haka nan Alinu irin zagon kasar da ya taimaka Niger ba ku labari abin da ya taimaka kasar mu yau zaka to wai Musa Yaro ya gace shi wai kaza to muna nan akan bakan mu babu gudu babu sha da baya mu to abin da shi Niger muke magana ba muna magana bane mu ba yan fim bane mu ba yan comedian bane da zamu cewa muna adawa wai mu ba so mu ba an so Alinu ko wani ne ko an so wani Musa Yaro muna kamar shi ni ma nan kanke ina abun da Musa Yaro na so shi amma na ma ba na ce abun ina ba saboda mu ya kamata mu san ciwon kanmu ku je ku shekara nawa kun kai suna zuwa Niger ku je su gayyace ku man ku je su gayyace ku ta Najeriya ku je ku gama ku wasanni ka cire wasan daga nan kai Musa Yaro a matsayin Alinu ya kauna ka ko ka cire wasan daga Niger ka je ku yi ta Najeriya shekara ka Najeriya ta ku gabatar da wasan ku je ku yi concert a can in kun kirawo shi kuna kiran suna zuwa ku je ku yi concert a can yau duk wani dan fim da ya nuna mana rashin kauna ko nuna ma shugabannin mu wani reni ko nuna waɗanda ma shagulun namu wani reni wallahi ba za mu yarda shi ba wannan kira ne zuwa ga ƴan Niger ku partage bidiyon ga ko ina ku partage bidiyon kanmu kuma ku ci gaba da like ku ci gaba da share kuma za a ci gaba da wannan maganar in Allah ya yarda ba zai zo ba kuma har can Niger wannan magana ta isa gaban kowa duk wani mai faɗa a shi ya ji wannan magana ta mu ba mu yarda ba kuma dalili muna dalili shi yasa muka ce ba mu yarda da shi zo ba kuma za ku ci gaba da ganin dalilan kuma za mu fito su muna shirin duk wani dalili ya fito ya magana ya so a nuna mishi dalili ya san me yasa muka ce ba mu so Alinu ya zo Niger kuma Alinu gashi wannan sakon namu da kwanda kunnan ka muna ƙarshen kunnan ka kiyaye to Alinu aiki ya biyo ta kanka jama'a ku yi partage wannan video na haze gashi ina wurin aiki ne ce to ba zan tsaya ba sai na mu Alinu video kanshi Alinu aiki ya biyo ta kanka Alinu kai me kake tunani me ka dauki al'ummar Niger ne Alinu kai dama mun san ka dama mun sa aqida ka mugun boye ne kai mugun boye ne daga cikin zuciyarka baka ce tilik wulik amma daga huska zaka nuna mutane kai mutumin kirki ne Alinu lokacin da yan film suka yo kungiya suka zo Niger lokacin da wannan abin ya faru Alinu kana ina hatun tuba ka an kan kace Alinu ka zo kace a'a ina waɗannan abokan tawo ka yan film sun neme ka zo kace kai ba za ka je ba kuma duk wanda yake tare da kai baka bashi izinin ya tafi ba to Alinu yanzu kai zancen cewa zaka zo Niger dokarwa zaka zo wa wurin me kake so ka zo kai wa ke son ya ganka mu muka ce mana son ganka me zaka zo ka mana a Niger me zaka zo kai mana wani aiki ne kake yi wani kamfani ne kake so ka zo ka buda ha wani aiki gare ka a Niger to ba ma kauna zo ka ba ma kauna ka to dan haka ka kiyaye Alinu ka tsaya iya matsayinka ka kai harkokinka can amma Niger ka cire ta cikin tsarinka ka gane wai zaka zo Niger kenan lokacin da Niger take cikin damuwa wannan lokacin kai ganin kaka ina ga da kyali Niger a lokacin hakan babu ruwanka da ta amma yanzu kana bukatar ta ko to ta yi karhin kanzu ka je ka bi sulala ku ta tambaya ku can ƴan Niger ba sa kaunar nasu ƴan Niger ba sa ba nasu goyon baya ta ina za su baka goyon baya ta ina za su kaunace ka duk wanda san abin da yake ta ina zai kaunace ka wace ƴan kauna ce kake so sai ka darajanta kanka kakin al'umma zo da darajanta ka yanzu gashi na ji kuna ta kuruwa ga wai Alinu zai shigo Niger kaza Alinu za ka kawo Alinu ka shi maka ne na dai mutunan ga ka ji dai abin da waɗannan kungiyar da suka zo Niger waɗanda suka zo MP waɗanda suka zo Niger lokacin da suka zo su jajanta ba al'umma Niger abin da faru gare su ka ji cewa sai da suka kira shi cewa suna buƙatar ya zo tare da su yace baya zuwa kuma ya hana duk wanda aka tare da shi zuwa bai ba da dama amma ku kuna so ku kawo shi Niger sannan ku kuma da rashin sanin darajar kawunan ku za a kira shi za ku je kalli shi sannan kuma su waɗanda za su kawo shi a matsayin su da ganin cewa su wai ba a ba su goyon baya Niger ba a menene ba su bartar su ba a menene su celebrity su mawaka ko su wasu ƴan comedy ko su wane ne na rantsi da Allah ni babba abin da yake sa bakin ciki da al'umma mana Niger irin misali mawakan mu ko da sauransu ko masu gayyato waɗanda duk da gayyato ƴan Najeriya ne wallahi babban abin da yake sa ni takaici haushi ni in kalli musu ba takaici suke bani ku da kuka ɗaukar kanku waɗansu ku sun gayyace ku inda yaran da kake a nan Niger shine ake yi a ƙasar su sun taɓa shirya wasa su gayyace ku ba sallah ce za a yi yanzu ku ta can tun da shekara ɗaruruwa su ne ke zuwa ina lahin kace za ku gayyace su ta can ku gama da gwaran wasan man shi ne shirya muku wasar shi Alinu ne shirya muku wasar ta can ƙasar su ko ba su ja abin kwaɗana ba sai rashin sanin girman kanku sai rashin sanin kiwon kawunan ku zo wai ku tafi da hoto tare da Alinu ko da hoto tare da wani ku zo ku dora kan DP ku ga ku kaza saboda ba ku ɗauki komai ba mutanen da shi yasa na rantsi da Allah ni na san cewa wallahi ba wasu ne suka sa wai aka ƴan fim suka rena ba ko kuma wasu waƙan Najeriya suka rena ba wallahi sai waɗanga mutane da kuke gani su ne suka zub da darajar ƴan Niger suka zub da darajar kawunan su wallahi ba sa ganin kansu da kiba wallahi yau koda mutum hudu ne ke saurare na a rayuwa na rantsi da Allah ne gayyace ka gidi wuri na su 10 kai kuma biliyon mutane ke saurare ka kike ta tauna wallahi da kai na ƙari da kai zan nuna ma cewa ni na san darajar kaina amma saboda rashin sanin ciwon kai sai ka isko wai mutanen gana mu kullun gayyato su kuke yi kullun kasu kuke kasar ku kullun kasu kuke kasar ka tamu amma ku sun dauka ku suke ku saboda ku ba komai bane na ku ce ba goyen ba wai zai goyen ku ci samu ni shi goyen ba ku shi okay kai kana da wani celebrity ne zaka goyen ba wani celebrity ne
za ku bayan shi wani irin goma za ku wani irin goma ku so a yi maku hakan wallahi wani abu naku na ba mu takeici kuna nuna mana kusan ciwon kawunan ku ba cikin wannan lamari har ku zo wai kuna so wai kuna nuna ƴan Niger ba sa goyon bayan ku ba sa ba ku gudunmawa waye zai ba ku gudunmawa haka kuke so ƴan Niger su ba ku gudunmawa cikin irin wanga a kaskanci kaskantar da mana kasa kaskanci ne kuke kawo cikin kasa ku kuke kawo shi wallahi ba ƴan Niger ba wallahi ba wai wasu da suka shafa wani ne ba wallahi sai waɗanda mutane da kun gani kullum karnakancin su bayan karfin ƴan Najeriya ibo ƴan Najeriya amma ku su shawo ku su kafa ku ba mutane bane masu daraja ku ba ku waƙe ne ku ba ku shimen da suke ne ba kuna yi ba ku dan duwa su shan ku suke kutar amma ku kuke ku lallaba ku shiga Najeriya ku tai hotel a dai a ga wasu wani a dauko hoto tare da su a dawo ku ba wasannin action ku amma ku sun taba to muku irin wannan duk lokacin za su to sai sun yi harakar za su samu kuɗi sai sun shirye wasanni sai an san su an ga fuskokin su ku aje a maku amma haka dan wani mai san ciwon kashi zai zage ka wai ba ku kaunar su wai ba ku amini ne to me ba sai ka jin maka zagin maka abin haushi abin takeici to masu doka waɗanda suka san doka masu doka awo doka ce ta ba Musa Yaro a matsayin shi na dan Nijar gayyato duk wanda ya garama doka ce ta ba shi dama ko amma ka kare ta da jijiyoyin wuya kana cewa Nijar an zo an shigo mana da sozawa ana shigowa da waɗanda ba ƴan ƙasa ba cikin ƙasar mu da Nijar ana wasu dama ana menene kenan ka shugaban ƙasa na su kutum ya shigo da waɗansu cikin ƙasa ka tashi kana ta da jijiyoyin wuya kana wani surutu amma yau gashi wai Musa Yaro da an ce ba a yarda cewa ana cewa mun fito mun ce ba ma son Aliyu ya zo Nijar ba ma son Aliyu ya zo ne mai abin cikin kasar mu tunda ya nuna baya kauna kasar mu ai ba wai saboda dalilin wani abu na mu abin da ya mana muka ce ba ma so ya zo sai ka je kai bincike ka ga menene dalilin na waɗanda suka ce ba sa son ya zo amma sai kuma can kana cikin lungu wai kana wai doka wai kila ba su san doka ba kuma suna da wani kiyaya na suna da ba wani kiyaya akan wa za mu kiyaya mi za mu yi Musa Yaro me ya tare muna mu waka na mu yan fim ne wace sana'a ta hada mu Musa Yaro wanda za mu tare muna ko ya hana mana shi babu Musa Yaro mawaki ne wanda muna fatan ya zama to mawaki ko ina ji shi a duniya dan Niger ne muna kaunar shi amma ba haka sai samu idanun mu a lokacin da ya abin da ba daidai ba mu Aliyu ba ma kaunar su Niger saboda Aliyu ka ji da kanka su ɗan fim kungiyar fim wanda suka zo Niger lokacin da abin ya faru a Niger suka zo suka jajanta mu Niger suka ce Aliyu zo a te yace shi baya zuwa kuma sannan yace duk wanda yake karkashin shi bai dace ba kai wannan mutum ne zan ce ba a kaunar shi ba a son su cikin Niger haka na zo kana faɗa mutane doka yau kai san doka kai ka san dokar ne duka bidiyo kuke magana akan cewa gashi nan an ka tura cikin kasa an kawo cikin kasa wa yake kasu ba dan Nijar bane yake kasu ko su suke kutsuwa shigo da kansu duk abin da gani cikin kasa ba dan Nijar yake sawo shi ba inda dan Nijar na da mashi shigo duk abin da ya gara ma da ba a kama kowa da sai ka dinga shigo duk abin da ya gara ma ka kawo cikin kasar Nijar ka je ba ga rana ba ka je ka shigo da rana kai in ka cika dan Nijar ka je ka shiga Nijar ka zama a garin ku sannan kuma ka gayyato rana ya zo garin ku in ka isa tunda kana nuna dan Nijar ne kana iya gayyato wanda ka gara ma ko in ya cika dokoki to mu mun san abin da shi yasa muka ce ba ma son yazo shi yasa muka ce ba ma son yazo kuma ko gobe sai mu ba ma son yazo ba sai mu hana shi ba amma mun faɗi abin da yake cikin ranmu kuma muna kira hukuma ta hana shi in yazo wannan mu ba mu noma amma mun nuna wa duniya kuma mun nuna wa duniya ba ma kaunar shi mun nuna wa duniya ko abin da ya mara mu jaji ba mu sai mana yan Nijar yau kana diben dan wani magana kawo misali dan mu je mu kai magana ba za a saurare mu ba shi yasa muke magana duk da ya mana abin da mu jaji shi ba to sai mun fito mun yi magana sai mun gani kuma abin da kake tunani mu ba mu da irin wannan kai kake da irin wannan kai ne kake da duk abin da zaka yi kana yi ne dan wani sukar ra'ayinka ko kuma dan wani tunaninka can na daban ko kuma dan wani rashin saninka amma mu babu wani rashin sanin doka cikin waga magana ta mu babu rashin sanin doka cikin waga magana ta mu kuma kai in kana so yau in Allah ya yarda muna da live da dare muna gayyata ka kaso sannan mu sa maka hujjojin maganar mu sannan kai kuma ka kawo hujjoji da dokokin da kai ka sani kai da kai ko sanin doka me yasa mutane ba ku san gaskiya ne me yasa mutane duk abin da mutane za su ce kun kuma suka ra'ayi mene ne ba ku yi muka sa ido muna kallo saboda ra'ayi ne dan haka mutane mu san sanin abin da ya kamata a ce muna yi a matsayin mu na yan Nijar mu kare mutuncin kasar mu mu kare mutuncin shugabannin mu duk wanda ya banza da shugabannin mu ya banza da kasar mu wallahi wata rana bai zo ya ce mana wai ya zo ya ce mana dadin baki wai dadi ya kace na a da shi ƙarya ne yadda muka yi magana da ni da shi Allah ya sa an ga annabi yadda muka yi wannan magana da ni da shi na ba zai zo ba kuma waɗanda ya isa da su ma ba za su zo ba saboda na nemi wannan alfarma a wurin sa kasancewan Nijar wurin zuwan mu ne na kawo shi Nijar ya fi so a kirga yau Nijar tana da bukatar mu na kira kowa ya yarda a matsayin shi na shugaba sai na fara ma ta kansa sai ya gwale ne nuna min wannan ba zai samu damar zuwa ba kuma sannan bai zai bar waɗanda ya isa da su ma bai zai bari su zo ba to wannan abu shi ya mun ciwo a tun a lokacin amma a lokacin da ma na faɗa mishi akan ECOWAS kake wannan abin duk matsalar da kake gani ba Nijar da Najeriya bane ECOWAS ne da Nijar ECOWAS kuma bata tsina na mana komai ba bata tsina na maka komai ba amma Nijar ta tsina na wa Najeriya wani abu kuma ta tsina na maka wani abu amma wannan magana da kake faɗa da kake zuwa in Allah ya so ya da ni da kai muna nan wata rana za ta zo zaka ji kunya ECOWAS za ta iya tafiya tunda kungiya ce amma Nijar kasa ce ba za ta iya taba wargajewa ba Nijar da Najeriya za su ci gaba da kasancewa har abada kuma wata rana har sai ka dawo ka zo Nijar zaka ji kunya to babban farin ciki da anan da Allah ya nuna min wannan ranan
shi ma kuma Allah ya nuna mishi wannan rana ya zama izina gare shi, ni ma ya zama ishara da izina gare mu da ni da shi a matsayin da muka yi wannan magana. So ba na fito bane don